Filanin Najeriya ne. Mu 'yan Najeriya ne kuwa shi ka kuma. To, ni ga kaya na kuma na zo daga Nijar. Na ji labarin Peace Ambassador na Filanin Afirka Bello Bodejo. Kun san shi? Mun san shi. To, ga shi do Allah. Saboda daɗin Najeriya abinda Bello Bodejo yana yi daga shan Nijar na riko wannan. Na ce hai na zama ɗan Najeriya. Allah Mun sharki. karɓe ka Don waya. Allah ku kai ni. Jo mu baka majauna. Ka jauna na ya jo Najeriya. Don Allah ku kai ni wurin Bello Ya ka sha Bodejo. ruwa. Ku kai ni Gashi wurin ga Bello ruwa ka sha. Nun kun karɓe ka da Ka nono. sha to Allah. Karɓe ka da nono. Mutanen Bello Bodejo suna da mutunci. Mutanen Bello Bodejo Akwai mutunci. ne. Nono ne ruga. Wato, Allah ila da wato gaskiya haka ne. Ya ban bari Nijar na zo a Najeriya ba. Hai in she ƙarya ne wallahi. Gashi, wannan ni ga kaya na ka rike mamu. Ni hai wurin Bello Bodejo. Allah da ja mu kai ka. kai yanzu Mun baka. Allah ya sha kajo kuma darajar oga Alhaji Bello Bodejo. Mu Najeriya. Mun ajiye. Daga yau ka zama Bodejo. Na gode. Na ji an sha akwai wani dottijon arziki chief of staff. Ina ganin shi a social media. ne Ka kara mamu da shi don in kana da bukata fa ka gani chief of staff. Ba shi nono. Ka gani ka Ka sha nono gashi na inji shi ko shi ta. wayo. Ka sha don Kai ya Allah. Ai, na gani an shiga ni da abun daɗi. An shiga ni da abun daɗi ya yi mamu yawa. Allah karka da. Na je wurin shine Bello Bodejo.